La ilaha illallah. La ilaha. Fala ku togun tsira wuf idau buta ice wannan ma miki ina ne sai da lissafa annabi mutum 15. To dan Allah dan annabi shedan malami ne ko ba malami bane amma ya zama jahili tunda bai san Allah ba bai san manzon Allah ba kuma wallahi da a lokacin annabi ya ce to ya za'i ko musuluntar da kai in yi ce wallahi Allah karɓar sa zai to ina ruwan Allah annabi ya saba ki magana ai wata magana ai an gama magana ai me sauke Allah daga fushi duk duniya sama da ƙasa babu sai annabi Muhammadu Allah ya fushi me sauke shi take anan Allah ya sauka sai manzon Allah to Allah ya ƙara cusa mana ƙaunar annabi to Allah gafarta mala Azra'ilu ike gaya Allah komai an kashe sai a kashe shedan ya ƙara ƙasa ta tsatsage sai Allah ce a kashe Jibrilu ce ya arhamar rahimin ya rabbi ya zul jalal wal ikram Allah ce Jibrilu ba fa laifi kai ba ka cika aike mulki na ne da iko na yazo kanka da zan kyala wani a duniya a zauna a cikin duniyar a ce ba za ta tashi ba to da na ba habibi rasulullahi tunda ito guna ina guna kowa sai ya zo ya samu ko yana so ko baya so ko ya yarda da ni ko bai yarda da ni ba sai ya zo ya tadda ni kaji ba doka Allah aka kashe Jibrilu aka kashe Israfil Mika'ilu wanda yake ruwan sama Israfil haka ya sa kaho a bakinsa Azrail ce Allah ya ce kwananka ya kare ce ka gaya maka kaho ya ban fa ka san mutuwa fa ba a santa wai kaho aka bashi Allah ne ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma adha'at wa tad'u zata hamlaha wa talanna sukara wa ma hum bisukara walakinna adhaballahi shadid busa ce fa azai algafa ta mala wallahi in ba qur'ani ne faɗa ba sai an ce ƙarya ne